haka aba rainin hankali me aka kuce irin wannan da girman ku ba me ya faru da girman ku raina mu hankali ya me yace ma wata rainin hankali mu da ba zan taba yadda da maganar sa ba wata ƙarya mu da ba tunanin ma abun nan gashi nan ya gaya ma ka san me nace mar kan na ce mar ba zan taɓa manta ba wata rana lokacin da ina ƙauye kafin da birni saboda ƙabar sauran garin mu na taɓa kwanciya bacci da safe sai farka ne daga kawai sauro ya taɓe ni ya je ya kai ni tsakar gida ya ajiye ni wai shi ne wai ƙarya nake kuma shi ma ya faɗa abin da faɗa a bari ni ne faɗa gaskiya ne ana yin haka ma ya faru haka ya faru dan a wani ƙauye da na je na ga shanu saboda tsabar sauro an fito da sa an sa man net shanu akwai sauro shanu ake sa net a kowane net kowane duk mai sauki ne wai ba ku kana me ba ai zazzabin da na yi duk Kano an rasa magani sai da na je asibitin Murtala ina zuwa asibitin Murtala wani ga ya raka ni office din wani babban likita ina zuwa office din likitan na ya duba ne ya bani paracetamol duk guda ɗaya ya yi girman mandiri duk guda ɗaya ya yi girman mandiri ya yi girman haka fa kware ma kuwa ka gan shi mandiri fa ya kai haka fa satan uku ya ban nika shi kake hambuɗa garin ko kuwa ba idan na zo na buɗe baki na danna shi na makama ruwa ba kana da ba ma na san asibitin a me ka ɗauko shi a ka kai gammo ka ɗauko shi ko a daidai sau yana ban da na ga manya da na kira mai are sau ya shigo aka ɗaure ya a sama kamar sili aka kan shi ya kira na faɗi na danna shi ya girman mandiri magana da shi nake sha kai ga babanmu kware da gaske duk guda ɗaya ya irin wannan in ga ma inda zaka samu irin wannan to wallahi ba za yi ruwa a garin nan ba inda zaka samu irin wannan ba kai na assalamu alaikum ni nayi ta nan yawa kananin shegu